Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya yi wa babbar jaruman nan ta fim ɗin Hausa, wato Hajiya Binta Ƙofar Soro. Hajiya Binta Ƙofar Soro ta rasu ne yau ranar Asabar. Hajiya Binta Ƙofar Soro kafin rasuwarta ta taɓa wallafa wani bayani a shafin Instagram ɗinta kamar haka: Salam al'ummar musulmai, ina neman yafiya daga gare ku da wanda na yi wa laifi da wanda ban yi wa ba ma, don Allah ya yafe min. Kwana 6 kafin rasuwarta ta taɓa rubuta kamar haka: Allah isa mu dace. Ita dai Hajiya Binta Muhammad Ƙofar Soro ta rasu ne yau Asabar, kuma ita babbar furodusa ce a Kannywood, tana da kamfaninta da take shirya fina-finai nata na kanta. To muna addu'ar Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya kai rahama kabarinta. Idan tamu ta zo, Allah isa mu cika da kyau da imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut.